irin ita na ga in brief sa abar labarin ita matsalanta shine tana da dan sha'awa da yawa haka mai karfi, so shi kuma tace sai zai da yana mata kokarin ayi komai take so, to daga baya sai aka fara ja baya da abubuwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka, watan tashar Northern Storyline. Tashar ce da ta kasance wajen kawo muku labarurruka na ban al'ajabi, da ban takaici, da ban haushi. Wato duk abin da ya shafi al'umma wanda zai ilmantar ya fa'idantar kuma a ɗauki darussuka akan rayuwa. Na haka ku danna mana subscribe a wannan tashar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda ne alƙawari, iya sami labari ne akan lesbianism, mu'amalar jinsi kenan. Sannan kuma muna son maga laifin waye, laifin mazan ne ko matan ne. Akwai inda iyaye suka ba da gudunmuwa mai karfi a wajen nan, ba mu yanzu ba mu zo wannan barin ba, mun zo barin mazan ne ko matan. Wannan muna magana ne akan matan aure. Labaran nan suna zuwa min da yawa kuma sai naga irin faɗakarwa nake ya kamata daga faɗan su, amma sometimes yanda suke zuwa labaran wani da kunya nake ji in faɗa, bana jin daɗi in sake. To amma wannan ya ɗauki hankali na saboda mata aure ce, sai na ce bari in kokari dai ko in yake in gyara dai ko in kaɗan dai in brief za mu bayar, ba za mu shiga deep into abun ba. Ita dai wannan sunanta Zara'u yarinya ce da ta taso gidansu ba masu ƙarfi bane ba, irin talakawa dai daidai wa dai babu laifi. Samu ta dan karatun ta gama, ta yi diploma ɗinta, ba ta samu aiki kuma samu ci gaba makaranta ba. So a lokacin ta gama diploma ɗinta already har ina auren kanwatar take binta. So ita irin yadda iyayenmu da suke faɗa, sai a ce ka dan yi nauyin kafa ake cewa ko menene. So sai ta samu miji, wani abokin mijin yatta ya zo yana santa. Abokin mijin yatta ta kuma Berabe ne, bayan Berabe ne Christian ne, ba amma ya musulunta ta ce min da shekara 3 zai kai 3 years da musuluntarsa, sai suka yi aure. Aka bata shi sai suka yi aure. Da suka yi aure to tana da kishiya. Shi kuma yana sai da irin aikin garejin motoci yake da shi. Ana gyara manyan motoci irin su ba tanka ba, trailer kenan, ba trailer ba, kananonin trailer din nan. Su yake gyara ba, kuma yana sai da su. So kaga dai mutum yana da rufin asirin sa, yana ma dai da kuɗi dan wanda zai sai da tanka ko ba trailer ba irin kananan motoci bane da ake hawa, suna da kuɗi wayannan. Yana sai da kuma ta ce akalla ba kasa ba, dai da gurin hawa motarsa ta 1 miliyan 3 sa haka. Sai alhamdulillah mota dai ko ta miliyan 1 ce inda mutum zai hauta ai da dan rufin asiri, dan babu ba zai iya hawanta ba. So ta ce komai da yazo zai nemi aurenta, an yi bakon wata aka ce to an gabtin da ita ma na ta yara gabtin za a tsaya a yi. Babban laifi da ta gani ana da kuskure shine inda musulmi ne tun asali, ba wai fa na ce ba daidai bane, ka amince, inda musulmi ne asali ina ga wasu matsalolin ba za a same su ba, duk da dai na san su ma ana samu wanda suke ciki. Na biyu, sannan musulunci bai hana ka auren kowane yare ba musulmi ne, amma al'adunmu daban-daban ne. So wani sa'in al'ada takan zama ta kawo cikas a wani abu, shi al'adarsa kaza ba kaza bane, so yana kawo cikas. Da fatan kun shirya tsaf don ci gaba da jin wannan labari mai matuƙar ban al'ajabi. Wato wannan labari akwai darussuka masu ɗimbin yawa da za a ƙara da su a ciki. So daga nan dai aka haɗa kai aure, to matsalar ita ce ta irin wannan, sai kaga al'adar mu ta rabu da su, wanda su ana su daidai ne, suke ganin daidai ne, kuma ana mana gaba daidai, irin dai wannan dai yana faruwa. Aka dai aure, da aka aure aka tafi ana zama dai ta samu ciki. Suna wannan zaman kafin ta haihu, sai mijin ya tata abokin sai ya zo ya rasu. So ba abin da ya canza, kuma kun san su suna da kokarin kula da mata wajen ta abinci da sauransu. So yana bata abinci daidai gurgudu, yana mu'amalar sa ta aure komai lafiya kalau sai shi da ita. So ta zo ta samu ciki, ta haihu, ta fi ita mace, da ta fi ita mace kenan dingin da aka gama wanka a gida, aka sake da aka ci gaba da zama komai lafiya ba wani abu. Daga bayan ta fara wayo sai aka fara samun matsaloli na irin ita na ga in brief sa abar labarin. Ita matsalanta shine tana da dan sha'awa da yawa haka mai karfi, so shi kuma tace sai zai da yana mata kokarin ayi komai take so, to daga baya sai aka fara ja baya da abubuwa. Yau sassa na fitar uzuri ne da so daga baya
abubuwa suka canza. Ta ce da abinci za a bata abinci amma wallahi tallahi daidai da kayan sawa na sutura babu, kuma zai sayo matarsa komai da komai, zai ba matarsa komai wacce da ya kamata da ita da 'ya'yanta. Ta ce sanda yake neman ta da zai aika mata da komai da take so, bata sani ma za a sa mota a can aika mata dan garin da suke ba ɗaya bane. So ta ce amma yanzu da abin ya bambanta, ne ce mata to wannan yana da bambanci. To ita anan da mota waya ɗaya ce. Na ɗaya yatta ana cin haka sai ta samu wani cikin, ta yi ta lole wajen wata 6 daga baya ta yi ta faɗanta namiji ya zo ya mutu, ya rasa da ya rasu. So daga ita sai yatta ta ce to gidan haya suke zaune kuma, ta ji wani abu bayan suna zaune gidan haya, abinci ta ce zai kawo, ta ce amma awo yake, me awo in ya kawo bubu ne shi zai aune wanda za a dafa a ranar. So I'm sorry to say inda Yarabawa anan na riga na san ana irin wannan Yarabawa, ba man abin da na sanin suna yi shine nama, auna nama, za su aje maka nama su ce kaza guda ɗaya zaka ci ko biyu ko waye, kowa za a bashi nashi. To amma da ta ce min har da kayan abinci na ta ana auna mata abinci sai abin da ban mamaki, ta ce amma duk da haka alhamdulillah ba laifi ko awon da yake tunda daga ita sai ita bakin sa suna ci. To ita ta ce da mota guda ɗaya ne shine ita din nan, ita sai ta ga mutane a siya min ta ce ita tsimma take yawo. Ta ce ita kuma wannan abin yana damunta na rashin kusanta ta da mijinta yake sai wata 2 wata nawa. To ina son inda malamai anan da Allah da Annabi su zo su mana magana ta nan cewa tsakanin miji da mata idan ba samu mu'amala aure ba zuwa kwana nawa ne aka kayyade rashin samun mu'amala aure. Muna so da Allah ba mu shawara irin wannan, kuma a daura mu akan hanya domin mu san abin da zamu rika ga mutane in sun kira mu, saboda ba mu san rika magana akan abin da ban sani ba, saboda abin da baka da ilimi akai bai kamata a gaya maka, masu bai kamata ka ce ko baka da ilimi, ya kamata da Allah masu ilimi muna buƙatar wannan abu. Daya na biyu da ta gaya min sai ta ce to akwai matsala a nan gurin gaskiya, tunda ke bukaciya ce shi kuma yanzu ya zo ya rage baya. Ita ce yadda dan da take min magana ma. Kar ku sake a bako labari ba tare da kun ga ci gaban wannan labarin namu ba. Ina mai matukar tabbatar muku cewa idan kuka sake ku kalle ci gaban labarin nan za ku sha matukar mamaki yadda za a karkare a ƙarshen abin. Don haka ku danna subscribe don ci gaba da samun labaruka irin wa'annan.